Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu. A yau za mu nuna muku wani abu da za ka kai sauri ka yi kahin ka cike ƙa'idoji. Idan ka cike ƙa'idoji, YouTube ba za su baka damar ka je kai monetization ba. Mu je bismillah, bari mu fara. Idan muka shigo YouTube Studio ga fuskar channel ɗinmu nan, dashboard ɗinmu, saboda haka yi mu ɗanyo ƙasa, yi mu danna setting. Sai mu shiga channel, yi mu shiga advanced setting. Farda idan ya kawo ka wannan fuska, sai kai ƙasa za ka ga, idan ka ƙara ƙasa za ka ga advertisement, sai ka sa daidai, ka an sa disable interest based ads, ma'ana ba za ka iya irin bidiyon ka kana ɗorawa ne ba don a biya ka, kawai kana ɗorawa ne don ajewa idan lokacin buƙatar sai yayi ka ɗauki kayanka. Saboda haka kai da kake buƙata a biya ka, dole ba za ka wannan ba, sai ka danna, sai ka cire. Saboda haka yanzu komai yayi. Mun gode. Idan wannan bidiyo ya burge ku, danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu rika sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.